ka jawo ni zamu shawara ne dan wani irin jahili ne na kawo ka ne ka ba su sallah ne zan fita na yi tusa na sai ni a bayani da kai da Allah ga fara ba in ka kira mutum irin wanda ai sai ka ce mutum bayani cewa in tsayan ba sallah ne to mu je dai da zamu je ni ma zan ne kuma sai ka ce wani ne da ni no